الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da aminci kuma su ƙara tabbata ga annabi rahama alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan tattaruwa ta mu. Dan uwa babban malami kuma shugaba na ainihin wannan makaranta wanda aka fi sani da Sudani Science International School, a Sheikh Rabi'u Ayuba wanda aka fi sani da Sudani Samar, ya gabatar da mu a matsayin mu na almajiransa. Zami da gwargwaro bakin gwargwadon abinda Allah ya zami iya, abinda muka karanta ko muka fassara na kuskure na san insha Allah subhanahu wataala zai gyara mana. To muna roƙon Allah madaukakin sarki sanya mana albarka gaba da. Dan uwa kuma babban yaya a Sheikh Malam Kabiru Abdulhamid wanda shine jagoran shirye wa'azuka a gurare mabanta, Allah madaukakin sarki ƙara albarka a cikin zuriya gaba da. Tare da uwa Sheikh babban arama kuma babban hafizi wanda kusan ba inda bai shiga ba ya ainihin karantar da alƙur'ani a cikin ƙasar nan kuma har da ma wajen ƙasar ma makwabtanmu na ƙasashe. Muna roƙon Allah madaukakin sarki sanya masa albarka, Allah madaukakin sarki taimake mu. A Sheikh Suraj ɗan Kabir muna roƙon Allah madaukakin sarki taimake mu. Dan uwa ke maraman kuma dan jarida daga Zazzau Talabishin wanda yake kokarin yaɗa dukkan karatukan da ake yi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi gwiwa gaba ɗayan mu. To a wannan lokaci dukkan wani abu da za mu faɗi abu ne wanda ya riga ya gabata daga ainihin malaman wannan makaranta, tun daga shugaban zuwa ainihin waɗanda suke karantarwa a ciki. Za mu yi nasiha ne wa kawunan mu kawai. In Allah madaukakin sarki ya taimaka da mu da ku sai mu tarayya cikin aiki da abin da za mu tunatar da mu. Ba wani bakon abu da za mu faɗa wanda ba a faɗe shi a wannan gurin ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah madaukakin sarki ya ainihin sanya mana albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki biya mana bukatun mu na alkhairi. Yan uwa musulmi, har kulle yau dai an ce labarin gizo baya wuce da koki, watan bai wuce mu ce ya kamata hankulan mu su dawo jikin mu ba. A matsayinmu na bayan Allah wanda Allah maɗaukakin sarki ya halitta mu ba don komai ba sai don mu yi bauta a gare shi. Arama ina ganin haka Allah maɗaukakin sarki ce ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Jama'a wannan shine makasudan halittar bayin Allah gaba daya, da mu da waɗanda suke ba mu ba. Allah madaukakin sarki ya halitta mu ne ba don mai komai ba su don bauta. Duk wani abu da za mu gudanar a wannan rayuwar ta duniya to za mu gudanar da shi domin bautar ne. To amma idan ka kalla sabanin abin da ake ciki kenan, idan na ɗauka ni bawa ne na Allah, ba abin da zan yi sai bautar Allah, to duk abin da zan yi don bautar Allah zan yi shi. In kuɗi nake nema zan nema kuɗi ne don bautawa Allah. Duk wani abu da zan yi na karatu na nema na samu to zan yi shi ne don bautar Allah. So duka mun yadda mu bayan Allah ne, sannan kuma mun yadda cewar bautar aka turo mu.
so ni bautar yadda ake son a yi bautar kuma shine babban tashin hankali. Wannan kuma sai wanda Allah madaukakin sarki ya masa arziki. Babban malami Ibn Taymiyyah an manta da yake cewa al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Wato ita bauta ita ce kawai wadda ta tattara dukkan sunayen abinda Allah yake so kuma ya yarda da shi min al-aqwali wal af'al, na daga zantukanka da ayyukanka billahi la ilaha illa huwa. Duk abinda zaka furta yana nan ake diddiga Allah madaukakin sarki ya sa mala'iku sun rubuta shi. So ake duk abinda zaka faɗa ka faɗe shi a mataki na bauta. Allah madaukakin sarki sai ma yalfizu min qawli idh yatalaqqa al-mutalaqqiyan an al-yamin wa an ash-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To kaga ashe idan muka yarda da wannan dole kowa ya sanya wa bakinsa linzami, ganin cewar abin da kake faɗi Allah madaukakin sarki ya ce akwai wani mala'iki da yake rubuta shi. Wannan mala'ikan abinda Allah madaukakin sarki ya halicce shi yayi kenan. Su ko mun sani ba sa saban Allah, duk abinda Allah ya ce su yi suke yi. Za a tambaye ka akan abinda ka firta daga safiyar yau zuwa yanzu. To kai a matsayin ka na dan adam sai ka koma ka dauki jankunan da sayyidina Umar yayi, cewa kai wa kanka hisabi kafin lokacin da za a zo a ce za a yi maka hisabi. Yanzu idan da ni zan koma in zauna in ga a safiyar yau ko a satin da ya gabata a sati, a ce duk sati za ka kawo kai kanka hukunci, kaga daga ranar juma'ar da ta gabata zuwa juma'an nan da muke cikin misali me na aikata na alkhairi wanda nake kyakkyawan zaton Allah zai ji kaina ya amsa ya sa albarka, sannan me na aikata na sabon Allah wanda zan waiwaya in kalli Allah madaukakin sarki in nemi gafararsa. To za ka samu in dai kana tuna cewa za a tuhume ka akan abin da kake yi, to insha Allah za ka inganta shi. Yanzu misali akwai masu tafiya wuraren aiki, asibitoci da makarantu, za ka samu baya son ya latti saboda baya son ya ansa kwairi. Yana kokari ne je saboda in bai je ba za a yi masa abin da ya kamata a yi masa bane kyautatawa. To shin yanzu me kake tunani? Allah madaukakin sarki ya ce a yi kaza, a bar kaza, a ce kaza kuma kar a ce kaza. Shin abin da Allah ya ce ka ce kake cewa? Sannan kana barin abin da Allah madaukakin sarki ya hana ka ce? So idan kana jin haka to ka cika bawa wanda ka yadda bauta Allah madaukakin sarki turo ka kai. Allah da ya ce a bauta masa ya cancanci a bauta masa jama'a, ko bai cancanci a bauta masa ba? Numfashinka kyauta, lafiya kyauta, rayuwa kyauta, kuma sakamakon da kake da su lokacin kuma Allah ya hana mu. Wallahi wani yana yanzu yana numfashin karshe Allah zai karɓar shi. Wani yana nan sauran awa ɗaya ya mutu, wani yana nan sauran kwana ɗaya, wani sauran sati da ɗan adam bai sani ba. Muna ta sha'aninmu. So yanzu wanda aka ɗauki ran shi yanzu awa ɗaya da ta gabata ko yanzu haka shi ke nan ya gama ayyuka sai kuma abin da ya yi. So ashe kai da kake da sauran ran, ashe wani arziki ne a gare ka wanda za ka gane Allah ya cancanci ka bauta masa shi kaɗai bauta kuma yadda yake son a bauta masa. Allah yana da girma a bakara da ya ce a bauta masa sai ya gaya mana wace ya yi wannan su rubu da rabbakum ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. نعم الله ولو sarki ya ce a bauta masa istigraqiyar magana ce, ba musulmai kadai Allah ya kira su bauta masa ba mu'mini kadai ba, Allah cewa duka mutane. Wannan ayar tana daga cikin ayoyi a cikin alqur'ani da Allah ya ce a yau mutanen duniya gaba ɗaya da'awa, domin Allah madaukakin sarki bai keɓance bai ci duka mutane. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Allah ya ce ku bauta wa ubangijinku, watan dan ku ji daɗin bautar, ku san wanda za ku bauta wa ya cancanci ku bauta masa. Ya ce alladhi khalaqakum, Allah shine wanda ya halitta ku.
walladina min qablikum sannan kafin kuma an yi waɗansu. Allahu akbar. Wannan Allah in ya ce mu bauta masa kaɗai ya shiru ya cancanci a bauta masa, amma Allah din ya karfi bugun ka gane shi din ya cancanci a bauta masa, ya ce shi ne fa ya halitta ka. Da ba ko kun gane yanzu kamar misali ne mutumin da ya tsuguna ya haife ka, girman shi na matsayin uwa ko uba sai ce ni ne fa wanda na haife ka, za ka fi girmama abin da ya ce kai, ko kuma ce kai shi ne fa wanda ya haife ka ba. To yanzu Allah madaukakin sarki sai ke cewa a shi ne fa wanda ya halitta kai ce kuma ka bauta masa, da Allah bai cancanci ka bauta masa ba. Sannan ya ce ma kar ka ɗauka ikonsa iya kai ya taƙaito kafin kai ma an halitta waɗansu wanda suka fi ka imani, wanda suka fi ka girma a gangan jiki, wanda suka fi ka bin Allah, wanda suka fi ka kafirce wa Allah, dukansu Allah madaukakin sarki ya yi su ya ce to ka bauta masa. Sannan kuma da ya ce ya halitta ka, ya halitta wani kafin kai, sai ya sake baka wani misalin daga cikin ayoyinsa, ya ce alladhi ja'ala lakumul arda firashan. Allah yana ta mana definition ɗin kansa ne. Allah ya ce shi ne fa wanda ya shimfi da ƙasar nan ta zame mana shimfiɗa, duk nauyin abu zai hau kan ƙasa ya tafiya. Allahu akbar. Duk warin abu aka binne shi a ƙasa ya ɓuya, wallahi tallahi ƙasa kaɗai in ka kalla ka san akwai ayar Allah, ka san cewa akwai Allah wallahi, ba kuma ka taɓa ganin ƙarshen wannan ƙasar ba. Duk inda kai kuma ita ce duk wani gini a kanta aka gina shi. Was-sama'a bina'an, kuma Allah ya zo gina sama. Ku duba rumfa irin ta Allah, ba ne irin ta wallahi. Rumfar Allah babu ne irin ta, rumfar da babu wani turki da kake iya hango na rike da ita. Sannan abin da yake cikin ta, in ka je can gidan sai ka ga shi ne, in ka je can gidan sai ka ga shi ne. Allah ya yi wata a sama ko ya yi rana a sama. Ku duba fitila irin ta Allah, akwai fitila irin ta Allah, ita ce ta haska duk duniya gaba daya, ba gidan ku kaɗai ta haska. In kana tafiya a mota sai ka kamar bin ka take yi. Europe countries, Jaziratul Arab, duka nahiyoyi, kowace wannan ranar ita kaɗai ce take haska duniyar gaba ɗaya. Akwai ara Allah nan kowa ba a yi. Wa anzala minas sama'i ma'an, Allah kuma shi ne wanda yake sauka muku da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, daga wannan ruwan idan ya sauka ya kusa wa ƙasa ciki, ta haifar da shuke-shuken da kuka yi a matsayin arziki a gare ku. Da wannan ayar wasu daga cikin malamai su ganin babu abin da ya kai kayan noma zama arziki. Duk kasar da Allah ya azurta ta da kayan noma to ya nufe ta da arziki mai girma. Kuma wannan kasar ta tana daga cikin irin waɗannan kasashen, ba abin da ba ma nomawa, in dai ababen nomawa ne sai ka samu Allah ya mana arziki, muna da kasar da za ta yi ɗaukar shi. Da wannan muke amfani da wannan damar muke jan kunnan waɗanda suke 'yan yankunan da ba namu ba, masu kashe mana yayi, masu kashe mana kannai domin sun je neman kudin yankunansu. Duba abin da ya faru a Ibadan makonni 2 da suka gabata, abinda zai baka haushi ya bata mare, waɗannan da suka kashe mana yan uwa kan ku ɗauka fa arna ne, a galibin su musulmai ne, domin al'ummar jihar musulmai sun fi yawa. Kawai bambancin na yare ne, faɗan ba na addini ba ne, faɗan na kabilanci ne. Allah ya saka kungiyar manoma da sai da kayan abinci da alkhairi, su kuma suka ce sun shiga yajin aiki tun daga shekarar jiya, suka ci sai ba muta gani. Ba wanda ya sai kai masara kudu sun hana, ba wanda ya sai kai gero, ba wanda ya sai kai tumatir, ba wanda ya sai kai dabbobi. Wani abu da zai baka sha'awa ya burge ka, kungiyoyin kuma suka fito suka ce duk direban da ya taurin kai ya dauki kaya, ko duk mai kayan da ya taurin kai ya zuba kaya aka tafi da shi wancan yankin, to za a tara motar a fasa in shanu ne a sake su, kowa ya kama, in abinci ne kowa ya kwasa. Yau an shiga kwana na 3 daga cikin wannan jerin yajin aiki. Muna roƙon Allah ya tabbatar da shi ya ba su nasara har sai an gyara matsalar da ake so. Kuma direbobi muna tura sako zuwa gare ku ji tsoron Allah, ku bi wannan dokar. Ba an yi ta bane sai dan a inganta lafiyar ku da dukiyar ku. Direbobi su ne suke mara safara dukkan kayan da muke masrufi da shi a ƙasar nan. Ba ta wuce a waɗancan yankunan ba a kama su, a yanka su, a ƙona motarsu, a ci mutuncinsu, ba don kuma dai suna malam bahaushe. Mutanen da ba su da masar da za su sayar da su, ba su da dawa da za su sayar da su, ba su da tumatir, ba su da shanaye, ba su da kayan kiwo, kwakwa ce kadai da manja suke da suke alfahari da ita. Sai wancan abin da yake an kusa daina sashi a cikin sauran arzikin tattalin arziki na duniya ma, fetur. Amma su ne za su kama masu su noma, masu musu kiwo su kama su kashe su, babu gaira babu dalili.
saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki kungiyar nan da ta ce ta hana kai kayan abinci Allah ya kara mata karfin gwiwa su kuma direbobin Allah ya ba su haɗin kai muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da ginshiƙin zaman lafiya a dukkan yankunan da musulmai suke su da haka ɗan uwa musulmi Allah sai ce shi ne wanda ya saukar da mai ruwan sama yake baiwa ƙasa suke ta kunsa Allah madaukakin sarki ta tafi muku da tsirrai a matsayin arziki a gare ku Allah sai ja kunne yace fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun kar ku kuskura ku sanya wa Allah kishi a halin kuna sanin cewa ya hana ku yi haka da Allah ne tsananin kishi ne kuma wallahi Allah bai cancanta da masa kishi ba ku wallahi yarzuqu shine ke azurtawa Allah shine al-qadir shine al-jabbar shine al-mutakabbir Allah buwayayye ne al-aziz ne daga Allah ya cancanci ka tashi bauta ka bauta masa shi kai kar ka hada shi da kowa da aka yan uwa musulmi kuma dawo jikinmu mu gyara alakar mu da Allah idan muka gyara alakar mu da Allah to Allah madaukakin sarki zai iya darsa su albarka a cikin mu fita daga cikin hali na damuwa da kunci da matsaloli da ake cikin rayuwa kai ka gyara ni in gyara cin amana ɗabi'ar mu ce zalunci ɗabi'ar mu ce duk wanda ake cewa azzalimi ne na zalunci a matakin da yake kai ma an kaga in ba su abu abin da zaka zama kenan tsakanin mai kuɗi da talaka dukkan mu gare mana sai abin da Allah madaukakin sarki yi tsakanin almajirai da malamai duka sai abin da Allah ya to idan na gyara ka gyara kika gyara wancan ya gyara shi kenan kuma na rantsa muku da Allah yan uwa muna fuskantar kalubale mai girma muna fuskantar kalubale wanda in ba ku san shi ba ya kamata mu san shi mu tunatar da mu shi shi ne wannan mutuwar take tunkaro mu wanda sai ta ɗauke ka duk tsufanki sai ta ɗauke ka duk kuruciyarka sai ta ɗauke ka duk talaucinka sai ta ɗauke ka duk tarin dukiyarka kuma duk yadda kake kana da magabaci in kana takamar mulki ne akwai da fi ka mulki ya rasu in kana takamar kuɗi ne akwai da fi ka kuɗi ya rasu in kana takamar talauci ne akwai da kun sutura ba shi ya rasu in kana duk abin da kake tunani dai kana da magabaci wannan kadai bai sai zama maka izuna ba akwai wani mutum da ake rasu Alhaji Musa mai lafiya a Kano kamuwa da ciwo na rabin jiki yana da gidajen mai da manyan motoci trailers ga tsananin ciwo ya ce in aka samu wanda ya bashi magani ya warke ya ce zai kasu dukiyarsa uku ya ba su kashi daya ba a samu bai ce in aka samu wanda ya bashi magani za a raba dukiyar ba a samu bai ce in aka samu wanda ya bashi magani da ya warke zai bashi dukiyar gaba ɗayanta shi yanzu wannan ba kudin yake bukata ba motocin da gidajen mai yake bukata ba lafiya yake da bukata wanda kai kuma ita Allah ya baka Allah akbar ko ba abin da kai ta arziki so nawa kika taba sugunnawa kika sujudu shako sakamakon kin ga wanci a gadan asibiti ga ta nan ba ta sai inda kanta yake ba ka je emergency a cikin hospital ka ga wani kafa shi ta ta uku a rati so nawa ka taba dawowa kai sadaka kai godiya ga Allah madaukakin sarki bisa yadda bai kaddara kai ne kafa ka take a rati ba yanzu wani yana kullum sai ya shaki iska na sama da 50,000 kai kuma ga tunan kyauta ila aka ce ta yawa ma a rufe wundika shi ko sai an sa masa oxygen so ka taba kallon wannan a matsayin ni'ima to wannan tashin hankalin da kuke ganin duniya duk abu ne mai sauki fitinar ita ce yadda za ka mutu Allah madaukakin sarki ce kullu nafsin dha'iqatul maut na'am ثم إلينا ترجعون لن يؤخر الله نفسا ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. watan waɗannan ayoyin waɗansu saƙonni ne kaɗan za mu sutura a cikinsu. Na farko ayar da ya janyo ta farko Allah maɗaukakin sarki ce dukkan wata rai da Allah ya halitta sai ta mutu. To za ka in kin manta za ki mutu ina tunatar da ki. Ɗaya ayar ta biyu Allah madaukakin sarki ce idan mutum ta zo ba a karawa da sakan ɗaya ko minti ɗaya ko awa ɗaya mana karkai tsammanin za a kara ma kwanakai ɗaya ayar ta ce to kuma ku bi Allah
kada ɗayan ku ya kuskure ya mutu face yana musulmi mai imani. ɗaya ayar ta ce kuma duk inda kuka kasance sai mutuwar ta bi ku, duk inda kake wallahi tallahi ba za ka ɓuya ba. amma dai saƙon shi ne kar ka yadda ka mutu face kana musulmi mai imani. shi ne abinda Allah maɗaukakin sarki ce kar ka kuskura ka mutu face kana musulmi mai imani. wannan mutuwar wata rana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci ɗaya daga cikin sahabban annabi. lokacin da ya je sai ya same shi yana tsananin ciwo. da ya same shi yana cikin tsananin ciwo sai ya ji mara lafiyan yana cewa kai ina ji a raina cewa wannan ciwo nawa ba mai tashi ba ne, kila zan koma zuwa ga Allah madaukakin sarki ne. sai shi sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ibta lalle ka ji daɗi kuma ka more, domin lalle na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya zo mutuwa yake jin cewar zai mutu ya koma zuwa ga ubangijin shi ba tare da kyama da jin tsoron wannan mutuwa ba to ya more. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ko duk wanda ya zo zai mutu da yake jin baya son zuwa ya gama ga Allah, shi kuma Allah zai ce ga bawa na baya so da zuwa gare ni ba ramata ba za ta tunkari inda yake ba. ba wanda yake son mutuwa a al'adance a ɗabi'ance, ko da ku shi ne limamin anguwarsu, to amma mutuwar sai ta zo, dole ne sai ta zo a wani yanayi za ta same ka. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda ɗayan ku zai ji ƙungi da ihu da ƙara da mamaci yake yi lokacin mutuwa, musamman wanda ya kafin cewa Allah, annabi yake cewa da sa'ira, annabi ya ce wallahi da sai ɗayan ku ya suma. ka je ka ga fuskar mamaci lokacin da Allah ya masa rasuwa, kai da ganin fuskar mamaci ka san ya ga tashin hankali da zuciyarsa ba taɓa tunanin za ta ga irin shi ba. mala'ika ya zo ɗaukar ransa, wanda ya mutuwa mummuna dama Allah ya rantse da siffofin mala'ikun da za su ɗauki rai da irin wannan. idan suka zo masa da razani da ban tsoro da firgitawa da yin tsawa, mun zo mu tafi da ranka, ya ta za da baya na ihu baya so, kuma sai sun kama da garka su cire ran da ƙarfi. bayan an cire ran ɗan adam zai ji balbalin bala'i da musifa ya fi na azabar cire ran. ku zo ku ɗauko ruwa kuna mai wanka ji kamar dalma aka rarka a ci kwariya masu a cikin, kuna sa shi a makaraji kamar karfe aka sa ya jajawar auta aka ɗora shi aka aika tafiya da shi. ana tafiya da gawa tana aina ta zahabu na biha, ina za a je da ita gidan bala'i da musifa. annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yasmi usawha ila lisa, watan gawa tana gudu ana ji za a nabi ki cewa in kun ɗauko gawa ku masu ɗauko gawa zuwa gabata ku rinka sauri, saboda in gawar ta alkhairi ce ku kai ta gidanta mafi alkhairi, idan gawar nan ba ta aikata aiki na alkhairi ba ku sauke bala'i daga kafaɗin ku, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. haka za a je da kai za a so a kabarin da maka bayani, yace ba alkhairi a cikin sa ba sharri a cikin sa, man ja'a bihi huwa khairun. abinda ka zo da shi kawai shine alkhairi. lokacin ya dinga ihu na karɓar shi ba ne ji, kuma wallahi mata ko ku san yadda ake haka ba a sai hankalin ku ya fita shi. watan duk da kuke ganin tarin ƙasar nan ba haka yake girman kabarin ba, gaba ɗin kabarin baya wuce faɗin haka ba, saboda kankantar shi ba a sa mutum a kifi, ba a sa mutum a riga, sai an kai tashi. wallahi wani ma mai katon kai ne sai an zo ana danna kan ana dan kankarewa, wani mai ciki ne sai an zo ana danna gurin cikin ana dan kankare ramin. wallahi wannan ramin da aka zo a saka a ce a dawo maka da ran ma daman ka sha ɗauri da na kafani, an zo an kaka baka a cikin wannan karamin guri a ce ka fito mata su hankali ba za ka iya fitowa ba, saboda daman kabarin kankan yake kama mutum a kai kuma kake ba a daidai ba, da ariran ne ba sai ka yi kura ka tashi a karkace aka saka a hannunka da dama ka danne shi. bayan nan sai a kawo itatuwa ake zuwa ana sawa, a kawo itatuwa ko bululluka sai a giggita a kanka, dama an jefa ka alamu sai a ɗaɗɗora haka, sai a tura a ce a kawo ganye, sai a kawo ganye a kakkare shi sai a ɗaɗɗora akan wannan ganye sai a kwaba ƙasa, duk wata kofa lillahi da zai ko mun kankanta ta sai an dole ta da ɗanyen ƙasa a toɗe a yi komai, sai aka toɗe sai kuma a kawo wannan tarin ƙasa sai a loda a kanka. wannan ko an gawa maka da ai akwai wanda a kabarin suke iya mutuwa,
wasu dogon su masu gani tabbalak ne ke cikin kabarin nan ko da an dawo da nan kwanan bai gane ba daga lokacin da kwanan ta shiga da kuma shi kenan kana nan a ciki azabar cikin kabarin yawa gare ta tashin hankalin ta ba karami ba ne. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an sanya wannan gawa za a turo a kabarin a halike shi a wata kofa a sa wani fayil tun daga kabarin ka sai ya je ga wutar jahannama. Ana ɗanɗanar da kai da azabar wutar jahannama. Kafin wannan akwai tambayoyi masu rikitarwa. Ba kun san a nan islamiyya ana zuwa cikin aji an karanta maka marar rabuka ko marar rabuka ko wane ne ubangiji mene ne addinin ka kana ta bada amsa. So tambayoyin a can jihar su ake yi. Wannan na jihar tambayar wannan na jihar a rikirkita ba za ka yi bada amsa ba duk wani rukan larabci. Saboda baka mutu daga cikin sufofin mutanen da za su yi amsa wannan tambayar ba. A sa wannan fayar din azaba ta rinka ratsa ka, mala'iku suna ma tambaya kana rikicewa. A zo kabarin naka a decorating din shi da nau'o'i na azaba. La ilaha illallah. Malam wanda ya mutuwa irin wannan shi ne gani ya gani. Allah ka nisanta mu da mummunan mutuwa irin wannan. Ka nisanta mu da mummunan mutuwa irin wannan. Duk wannan so mun taɓa ne kuma sai ka wayi gari gaba ga Allah ranar kiyama. A ce za a yi hisabi, a nan ne kuma fata za ta rena ido. A lokacin ne za ka ce da na sani da salatu duha ba ta rinka wuce ni da manzon Allah ya wasu ya da ita. Da azumin alhamis da juma'a da litinin bai wuce da ba game da manzon Allah sallallahu alaihi wasu ya da shi. Da na riƙa Qur'ani a matsayin littafin karantawa ya zama shine abokin rayuwata. Kai wallahi aramomi sun more. Duk wanda ya haddace Qur'ani billahi lazi ya samu babban arziki. Kuma ba wanda Allah yake ba shi damar haddace Qur'ani sai wanda Allah yake nufi sa da alkhairi. Wani malami ya ce duk wanda ya sakaci bai haddace Qur'ani ba to kada ya kuskura a cikin yanci ba a samu haddata Qur'ani. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da su mahaddata Al-Qur'ani makaranta Al-Qur'ani a ranar kiyama ana karanta abinda kai da Al-Qur'ani kana karantawa Allah na daga matsayinka yana ƙara daga darajar kai na ƙara daga darajar ka. A ranar za ka yi nadama ne sa ba ka sallah akan lokaci sai kin gama girkin abinci. Me yasa za a kirawo sallah kina nan kina kallon TV? Me yasa za a kirawo sallah kina nan a zauna a gida ana ta hira mara amfani? Me yasa aka yi gulmar wanci da ke? Me yasa aka ci mutuncin wanci da wani da ke? Ranar da za a yi wannan ƙididdigar akwai tashin hankali. Kuma in aka ce za a yi ƙididdigar in ba dan ramar Allah ba duk a ƙarshe ba. Saboda gaban mu masu yawa nan sun aikata ayyuka na laifi masu yawa. So amma abin da ake fata duk yadda za a yi ka samu ka haura 50. Ba za mu ce sai ka kai 100% ba don aka ce sai mutum ya kai 100% duk da za mu shiga aljanna ba. Abin da ake so ka haura 50 ka kai 55 in sun samu ne ka kai 60 cikin 100 ka kai 65 in sun samu ne ka kai 70 ka kai samu ne ka kai 90. So insha Allah in aikin ka na alkhairi da jasi ka zuwa gida mafi dacewa. Allah madaukakin sarki yace walau tara izil mujrimun walau tara idil mujrimun naqisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kaji watan Allah madaukakin sarki da yace da za ku ga mujrimai wanda suka kafircewa Allah suka bi Allah suka bi manzurcin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo su da shi na kisuru za su rinka durkusar da kawunansu a gurin ubangijinsu suna cewa rabbana ya ubangijinmu absarna wala yau mun gani bada idanunmu mun ga balbalin bala'i da musifa wasmi'ina mun ji karar da ƙugin roƙonka muke farji'ina Allah taimaka ka mai da mu duniya na amal salihan inna muqinun za mu zama masu aikata aiki na kwarai kuma za mu zama masu yakini da duk abin da ka turo a gaya mana arma Allah yana walau tara idh wuqi'u 'alan nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. بل بدا لهم ما كانوا يكفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. الله
Allahu akbar. Allah yana yadda kuwa walau shi ina atina kullu nafsin law shi'na la'atayna kullu nafsin hudaha mu gyara ayyukan mu gwargwado kuma idan muka bi Allah bisa abin da ya umarce mu muka hannu bisa abin da ya hane mu ina ga muku ba sai an ji cewa tun daga nan za ka gane cewa kai mutumin kirki ne. Watan jama'a mai aikata aikin kwarai ya sani, mai aikata aikin sharri ya sani. Duk abin da kake aikatawa ka fi kowa sanin kanka, ka fi sanin kanka, na fi ka sanin kai. Ni in koma in keɓe a ɗaki in ko kai na faɗa in kai na wa'azi akan abin da tunda son Allah ya haramta. Wancan ta koma, wancan ya koma, wancan ya koma. Idan ka gyara tun a duniya za ka ji Allah ya sanar ma wata nutsuwa a cikin zuciyarka. Ku je ku kalli mutanen da suke cikin tashi hankali, suke cikin ɗimuwa, sun ɗimauce tun anan duniya ɗin, sun ɗimauce hankalinsu ya rabu daga jikinsu, sun samu gudun hankalinsu bai kwanta, sun samu mulkin hankalinsu bai kwanta. Duk abin da suke nema a duniya dai na kai alatu in ka gani kana gani suna cikin nema, amma wallahi hankalinsu a tashe ki, kai ka fi su kwanciyar hankali. Kai da kake samu kai sallar nan guda 5 a yi, in hali ya samu kai sallah ta nafila, kai azumi watan ramadanan nan, in hali ya samu kai na nafila, wallahi tallahi wani baya iyawa. Akwai wani ana ban labari aka ce shi baya sallah sai ta juma'a, wallahi ke ban labari ya ce an zaunar da shi an ce kan ce wallahi tallahi da ya tunkar masallacin da kansu ji hankalinsa ya tashi, shi kawai baya son sallah. La ilaha illallah. To wannan ko sallah ya Allah ma wadai ce ta ba, saboda sharadin aikin shine ka yadda Allah ya fice ya ce kai, to sharadin sai kana son abin da Allah ya ce kai. Yana daga cikin rukun ne na karɓar aikin, ka yi aikin kana so cikin daɗin rai. Wallahi akwai da baya iya yin azumi wata Ramadan, amma na iya sakara ba zai iya ba, shi ya bi Allah ba zai iya ba, saboda ba shi da rabo a wajen Allah din. So kai da kake cikin irin wannan yanayi kana wallahi jama'a nan da ya taimake kana sallah guda 5 a yini, wannan ba karamin arziki bane, shi ma ya isa ka gode wa Allah da shi, ya isa ka rika cewa Allah ya wadatar da kai. In Allah ya taimake ka yau ka iya yin azumi na nafila, wallahi ka rika jin kai ne arziki ne. A daidai lokacin da kake wannan, a daidai lokacin wani ya dauki na farilla ma karyawa yake. A daidai lokacin da kake masallaci, a daidai lokacin wani yana da gidan giya. A daidai lokacin da kike makaranta wani na cin gidan karuwai. A lokacin da ke da ana karanta miki karatun Alƙur'ani, wasu na can suna munafurcin wani. Shin wai idan kika ci so nawa kika taɓa yau ga ke ganki a cikin ashi, kika ji wani daɗi ya libe ki kin gode wa Allah da yake a cikin sahun ɗalibai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana farala ayat al-alifta. Shi sa ɗaliban islamiyya don Allah ku rinka alfahari da karatun addini. Kina ɗalibin islamiyya ba a same ki kina godiya ga Allah, alfahari ne a nan na godiya ga Allah. Yan boko kuna ji kuna gani tun dan firamare, tun yana firamare ya tafi secondary school, ta high school, alfahari yake shi dan boko ne. Magana shi ma ta koma ta zama wani bature zai atishawa na action saboda tsamin boko, yana alfahari da bukun da yake kenan islamiyya wakil ke yana harci bane. Ai larabci su su ma na wani ai wannan sai su a sudani ke wata mata ma ki iya kenan da sai su wallahi yiwa wallahi duk abinda kake so to zaka ji kana son ka iya shi, amma ke kin ma sai rai larabci wannan sai su ma da wani. Ya kamata ki ma lokacin ki kina magana islamiyya kana fitowa a bakin ki kawai. Ai subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah, alhamdulillah, kan ji kana alhamdulillah. Abun mamaki zaka samu yar islamiyya ta alhamdulillah kana cewa masha Allah, wannan duk gwaranci ne kace masha Allah. Yar islamiyya kenan, yanzu shi dan boko da kai turanci ya san kai wannan turancin kawai a cikin ka ko shi ba aji ba. To ke ma kamata da islamiyya a rinka jin magana tana fita daga bakin ki da daraja ta kawai da yar islamiyya ce, adresin ɗinki an ga islamiyya, magana da an ga islamiyya, da ganin ki ke kawai yar islamiyya ce. Dan larabcin nan ke ma ne ko biki ai su ma galibi masu turancin wanda ka ta cikin yawan jiro turanci a cikin magana shi ma ba kwarai bane a turancin. Da an yi magana zai ce jiro turanci, oh my god, wane ne yes okay why zai ta jawo shi. So ke ma ɗan islamiyya akwai irin wannan main points ne kamata ki cakke. In kika cakke shi kenan magana ta kare, ke ma ke ta yanga wannan yangar muna son ta kuri alfahari ko yin islamiyya. A dan boko zai rinka alfahari shi dan boko ne ke yin islamiyya ne rikin alqur'ani mafi alkhairin littafi. Kullum zaki je akalla makaranta so 2 ko so 3 ko so 1 ba ki alfahari da wannan kasancewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanda yafi kowa a cikin khairuhum man ta'allama alqur'ana wa 'allama.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai dalibin ilimi in ya fito za shi makaranta mala'iku har saukar da kafin suke saboda ya dare inda zan shi inna qalibal ilma yastaghfir lahu man fis samawati wa man fil ard Allah ya ce halittu da suke cikin sammai da kasai kullun suna nema wa dalibin ilimi gafara jama'a dalibin ilimi yana da martaba yana girma su ke alfahari da islamiyyar ki alfahari da kasancewar ki Allah ya sa ki daga cikin masu nema wallahi ba mai zuwa makaranta su wanda Allah ya wa arziki sauran kika taɓa ganin a sati da ke fashi da kika gode wa Allah kai alhamdulillah a sati ma ban fashi ba ki gode wa Allah a matsayin ni'ima lokacin da kike zaune a makaranta wata na tana soya kosai a gefen titi wata na tana soya wara wata na tana gasa masara wannan ni'ima ce mai girma to dan islamiyya bai rika jin cewa shi dalibi bane yana godiya ga Allah bane akan wannan to wani ne kuma zai gode wa Allah madaukakin sarki kai da kake gurin sanin Allah shin baka jin Allah ne kana girmama Allah yadda yake Allah to an samu matsala kenan mu ne so mu shiga cikin aljanna da ɗaliban da malaman gaba ɗaya mu a cikin kararin kaji marasa kashi a sha 1000 alai ba wai yau magana fa alai 1000 alai bai ko sama da haka muna da ni'imomi masu yawa da za mu kwankwada a cikin aljanna maza muna da matayen aljanna muna da abinci na yan aljanna ke ma kina da mijin aljanna wannan mijin da kika yi rayuwa da shi a nan gidan duniya kika mutu kika bar shi Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin alqur'ani a cikin sura gashi yake cewa wujuhu yawma idin na'ima wujuhu yawma idin na'ima saboda ne لسعيها راضية في جنة عالية قطوفها دانية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. to kun ji ba wadda dalilin da Allah yake ta zero wa dinna ku har gadaje har katibi har kofunan giya ga sunan ka dan aljanna ya more kuma dan aljanna zai ragargaji dadi a cikin aljanna ko shakka babu kar sai mun yi kara'i a cikin aljanna kayan ni'ima ba mamaki wani anan daga sallah sai sallah yake cin nama ya koshi a gidansu to a cikin aljanna akwai bankararin kaji sa za ta gani ga sunan azuye a gashin yana daga ke yar gata yar aljanna naman da kanshi zai taho ya zo bakin ki in kin gara ma ke zauna abin jira wai kike kai cikin kina cikin cin naman saniya kaza taho a bankare kifi ya taho abarba lemu ga sunan duk abin da kake so na ni'ima wallahi sai ka same shi a cikin aljanna amma dan kana da daga juma'a sai juma'a kake samu ga nama wata kuma kaga ta nama ta hore sai a sallah kai ki bi Allah ki je ki more a cikin aljanna nan kina nan ma kina ta fama dan a cuci matan ki dan san kofi nan ki dan yi attachment nan san Allah zai tashe ki da gashi har gadan baya a banarin ya san kada dai guduwa duk sun fuke sai Allah ya fada bitin ki kin dawo ras dan ki gargaje ni'ima da dadi da cikin aljanna so wanda za su ga aljannan nan su more aljanna nan wai hada hawa a ciki akwai hawa akwai mai suna hawa a cikin aljanna kuma tambaya ce mana to ai ba za a ce gobe ba za su ga cikin aljanna kuma ko ta wani ɗan da ta haƙura na tana sai a haka Allah madaukakin sarki kiyaye so Allah shi samu dace to wa za ki je aljanna za ki shiga aljanna in kin bi Allah insha Allah kuma ba a hawar da za ki shiga aljanna ba sai an dawo da ke wata Amina haka wata Khadija haka wata Aisha haka zan kaɗe da yaro kwana idanuwa a sai da ke a miƙan da ke doron nan a tashin shi ki zama budurwa san kaɗe da yaro za ki mori nimar aljanna so da yadda kake karkai shi na da yadda kake haka za ka kasance a cikin aljanna to ubangiji ka zika hawa wannan ka gafarta mata wata kaka ta ce ta rasu Allah ka zika da Allah gafarta mata dukkan mai suwa nazira sai ka Qur'ani zo da wani abu ka rinka jin cewa ga kaza kana juya shi a matsayin ka na musulmi Muhammad dan gidan malam mamma su haka in uwa musulmi lallai in mun bi Allah za mu samu ni'imomin Allah za mu wayi gari muna daga cikin wanda Allah ke tarwa a inuwa ta al'arsh abin na ƙarshe ɗan uwa kowa ya ji tsoron Allah madaukakin sarki ya gyara ayyukan shi domin da mu da ku ne tarayya gaba ga Allah a cikin lada ranar alƙiyama kuma wannan zaman da muka sai Allah ya tashe mu dukan muna malam da ya fara gabatarwa sai an tambaye shi me yasa ka gabatar da mai karatu
me yasa a cikin gabatarwa kace kaza malam kasha sai a samu mai hannu ya wuce daga sai a tambaye mai karatu sai mai jan baki sai mai daukar kyamara sai masu sauraron karatu wallahi sai Allah ya tambaye mu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya muna daga cikin waɗanda suka yi aiki da ikhlasi ubangiji subhanahu ta'ala in mun yi aikin yadda kace muna roƙon ka Allah ka ansa yan uwa musulmi mu gyara ayyukan mu man amila salihan falinafsi من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما أنت عليهم بوكيل. أكيد uwa musulmi mu ji tsoron Allah madaukakin sarki mu gyara al'amuran mu Allah madaukakin sarki ya ja kunna mu gudu wa ma rabbuka bizallamin lil abid al'aramu ya mata ya gyara kanshi da kanshi masha Allah to yan uwa mu tsoron Allah mu gyara ayyukan mu ji kiran yanda Allah madaukakin sarki ya mana mu jaharin da ya mana abinda za mu faɗa gaba ɗaya ya ƙare ne karkaf saboda ƙarancin shi idan muka ci gaba da magana mu sun me za mu faɗo kuma abin da za mu faɗa ya ƙare su ma da za su ƙara abinda muka faɗa daidai da mu da ku Allah madaukakin sarki sa mu yi tarayya cikin lada ubangiji subhanahu wata'ala ya ainihin inganta imanin mai sa mu mutuwa irin ta masu imani da wanda ke cewa qulu qawli hada subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.